Me ce kana cin mina gona rake? Wala uba. Ina ne gidanku? Ka balan gu. Kai, zo kai ka gidanku. Kai. Wallahi 300 ne a garin na ruwan gashi na san gidanku. A gidan uwarwa gidan kai tsaya. Da alal. Amma ni dan so taimake ka. Burin daga ka, burin daga. Idan ka ƙara taɓa ni in bai raba ka biyu ba Allah ya tsine ba. Kaga ɗan wahala. Ka gama lafiya. Ina rage zafi za ka zo ka yi min haura. Ka zubi inda za ka. A kan madarar na ya ƙara mankas. Ɗanye. Ai da ai mankas ne. To an aka ce an same ka an gama. Hege gashi yau ina ga ko sisi bai da shi balle mu dan samu na sigari ma. Ba ko sisi a jiyo. 300 gidan uwarwa dan caje shi magani kila akwai fa. Ai muna yin kasa. Wannan mu tafi dan ana zuwa aka ga mu tare za a dauka mu ma duk mashani. Wallahi kuwa. A ji akwa mu shema a banza. Ka gan shi dai yanayin shi wallahi Allah wannan duk yanda aka yi da ganin shi yanayin ba har gare shi. Bye bye. Kwarai ko Ga kanan. Ana ga mun wallahi sai na kai. irin su ne in suka yi mulki nan suka yi gaba mu ci uban mu. Wallahi talakila ma shi ma can haka yi. Ai nan goshin da Da. Ka san me faru? ka faɗa. Ai ran ka ne kuma ka mun wani ta moya. Haji ko? Ina tsaye na mai yafi mota mota. Kai mai Kaji mashayi. Kai mai hegi. Kai ka kosi. Ni ba zan buge ka ba. Saboda ma zai tare ka. Ka buga. Ba lalle gane ne. Bala an suka shawo ba sa gane mutane. Wallahi kuwa. Dana. Ari ɗan wahala, ya wahala suke sha, ɗan wahala kun buge iska.